Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da asuba, da fatan kowa ya tashi lafiya. To ubangiji Allah ya mana jagoranci, Allah kuma ya sa mun shiga sabuwar shekarar musulunci lafiya. Allah ya haɗa mu da alkhairai, da abin da ya fi karfin mu Allah ya mana maganin sa. Yanzu na tashi da safen nan sai na karo da wani abin takaici a social media. Naga hoton fitacciyar jaruma kuma uwa a Antila da mutuka raba, ana ta posting ɗinta wai bata da lafiya, tana fama da ciwon kansa. Har mutane sun fara zagin mu. Gaskiya duk wanda ya fara posting hoton nan a media ba tare da ya gaya mana ba, mu ya cuce mu, saboda mu ma a media muka gani kamar yadda kuma ku gani al'umma. Dan Allah ku daina zagin mu akan abin da ba ku da tabbacin me ya faru. Mu ba wanda isan bata da lafiya, mu kanmu a media muka gani. Waɗanda suka ɗauka suka yi posting su ne suka cuce mu kuma suka cuce ta. Saboda na tabbatar duk wanda ya sani, ba ni kaɗai ba, iri na da yawa, muna nan da yawa wanda za mu iya tsaya mu taimaka, amma kawai saboda tsabagen su tozarta ta sai suka fara saka abin a cikin media. Gaskiya fi sabilillah ba ku mata adalci ba, wannan ba soyayya kuke mata ba, kuma mu ma ba soyayya kuka yi mana ba. In kuna ganin kun yi ne dan ku burge, wallahi kun yi ne dan ku tozarta kanku, ba ita kuka tozarta ba, kanku da kanku kuka tozarta. Tsakani da Allah da Annabi, wannan ai ba tsari bane, gaskiya ba a kyauta ba.